Jama'a wannan shine gaskiyar abin da yake faruwa tsakanin SP Abdullahi Haruna Kiyawa, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano tare da wasu mutane guda uku da kuke gani a wannan hoto. Kamar yadda kuke gani, wasu matasa ne masu son ci gaban jihar Kano da suka kai wa kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kano ziyara, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, akan wani batu da yake ta yawo a kafafen sadarwa na zamani, wanda har ake yaɗa cewa an ci kakakin rundunar tarar naira miliyan 1. Shin ko Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam. Mai girma kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Kano, SP Abdullahi Haruna Kiyawa. Wato dalilin zuwan mu nan office naka a nan hukumar 'yan sanda ta jihar Kano shine wani bidiyo da muka yana ta yawo da wasu posting akan cewa an cika taron miliyan 1, an cika taron 100,000 kaza. To wanda dai gaba daya mu da muke tare da kai muke bibiyar kuma ayyukan 'yan sanda na jihar Kano mun san cewa abun ba haka yake ba. So amma za mu so kai bayani saboda sauran al'umma su fahimci me yake faruwa tun daga tushe. Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a rundunar na jihar Kano. Tabbas ine muku barka da zuwa hedikwatar 'yan sanda. Musamman a ce al'umma kun taru haka saboda nuna kauna na mutum, a ce ku zo domin neman wasu bayanai ko in ce karin bayanai, duk da yake cewa ku riga kun sani, domin sanar da al'umma me ake ciki. A wannan abu da kake tambaya, tabbas ban yi niyyar da yi magana akan shi ba. Ka san ba komai ne in ana ta bibiyan ka zaka na magana ba, amma saboda yawan al'umman da suke kiran ma yayi yawa, suna ta tambaya, mun ga ana ta abubuwa kaza, iya haka ne, me yasa ake kaza da sauransu. To na farko ya kamata na yi bayani tun farkon abun ya yake kuma me ya faru. Zan yi tunawa tun lokacin da aka kawo ni nan hedikwatar 'yan sanda ranar 27 ga watan 1 na shekarar 2019 kafin zaɓe, lokacin a matsayina na kakakin hukuma ta wannan 'yan sanda. Wato na ga abubuwa da dama. Lokacin an yi amfani da wasu yara da dama, musamman a kafafen sadarwa na zamani na Facebook, wanda suke ta maganganu na cin zarafi, cin mutunci a kaina, wanda a ƙarshe dai ana nuna cewa kawai wannan tun da ya zo ma bai iya aiki ba, bai iya komai ba. To an ɗau watanni ana wannan abu, ban taɓa tanka musu ba, kawai na riga na basu da Allah. Wanda ana cikin haka ɗin, to akwai wanda na canja ofis, wato kun riga kun san shi, SP Magaji Musa Majia, wanda a yanayin abubuwan da yake yi, har aikinsa ma yake barwa, inda ya koma da aiki yake zuwa nan yi wasu abubuwan, wanda kuma har ya jawo mu aikinmu na 'yan sanda aka ɗauki matakin da ya kamata, wato aka bashi kweri. Bayan bashi kweri bai yi wa wa'annan yara daɗi ba, wanda suke ta atakin ɗina a media ba, wanda abun kuma sai bacin mutunci kaina, duk da kiran suna ake ana hannunka mai sanda, kai tsaye aka koma ana faɗan magana ga rundunar ta 'yan sanda. Wannan ce yasa kwamishinan 'yan sanda na wannan lokacin, wato CP Ahmad Ilyasu, ya sa aka yi bibiya, ya ce a nemo wannan yaron domin a bincike shi wannan cin zarafi da cin mutunci da yake, ba wai aka yi na ba akan hukumar 'yan sanda. Wannan ce ta sa aka yi kokarin nemo shi, aka ce ai a media yake, a social media, ya ce to a yi amfani da hanyoyin da ya kamata a nemo shi. Wanda bayan an kamo shi, an zo da shi, a cikin ikon Allah ban taɓa ganin sa ba, ni ban ma san an kama shi ba. Bayan an kama shi sai in ji ana gaya wa kwamishinan 'yan sanda, ai yaron nan da ake bayani a kansa ya zo hannu, wato an riga an kama shi. Wanda na je a ranar zan masa tambayoyi, ni da nake masa tambayar ma bai ma san waye ni ba, yake nuna min cewa wannan aiki da yake yi a midiyan nan na cin zarafi, cin mutunci, ba fa yin kansa bane, ana sa shi ne yana yi, kuma wanda yake sa shi yana yi, ya faɗi sunan wanda yake sa shi yana yi din, yana biyan sa kuɗi naira 2,000, 3,000 da dai abin da ya sauka, shine mai magana da yawunsa. To bayan wannan abu ya faru, 'yan sanda sun bincike shi, wanda a cikin bidiyon ma abin tausayi, yake ta neman haƙuri, yana neman a yi masa yafiya. Hukumar 'yan sanda ta masa yafiya, ta yafe masa. Abdullahi Haruna Kiyawa ma ya yafe masa, wanda a ƙarshe kuma daga ƙarshe aka kai kesinsa kotu dai. To da yake an biyafiyar ma dai, sai aka ɗan yi shiru da magana. To ashe da aka yi wannan abu, ashe wancan abu da ya jawo wasu abubuwa da yawa akan wani ɗan sanda namu, abin bai musu daɗi ba. Akwai shi wannan barista da yake ta fitar da audio yau gobe, gashi nan dai kala a kaina, wanda sai aka je suka rubuta petition a kaina, aka kai wa kwamishinan 'yan sanda, da yake a lokacin an kawo sabon kwamishinan 'yan sanda, aka kai ofis ɗin AIG na Zone 1, aka kai ofis ɗin babban sufeto general na 'yan sanda na ƙasa, aka kai ofis ɗin hukumar da take kula da aikin 'yan sanda, Police Service Commission, duka wai a kaina, wai ni na sa an kama wannan yaran, an kulle shi sama da awa 24 da maganganu dai daban-daban, wanda da suka kai waɗannan ƙorafe-ƙorafe duka a kaina,
sai aka kawo takarda aka ce mai comment. To da aka ce a comment sai aka ɗauki kundin binciken nasa ɗin, shi aka tura da bayanan da ya kamata. Da aka yi sai suka gane cewa wato akwai wani abu da ya sa suke wannan abun, wanda suka ji cewa ma kwamishinan 'yan sanda da kansa shi yake ƙararsa ba ni ba. Haka suka ta rubuta min wannan petition din, Allah da ya tsare ni ba abin da aka yi min wanda an gane me dalilin da yasa suke yi. Bayan amfani da wannan yara sai suka ci gaba da amfani da 'yan jarida. Duk abin da naje na faɗa a gidan jarida sai ya kokari a canja min maganar dan al'umma su zage ni ko su ci mutunci. To alhamdulillah abin kuma sai ya zama to kamar taki. Da zarar an mun wa'annan abubuwan al'umma kuma sai ke ta ƙara ganin masoya suna ƙara bibiyar mu, suna ta mana fatan alkhairi a wannan aiki da muke yi. To wanda daga baya da suka gwada waccan hanya ta rubuta wannan petition suka kasa, sai suka kai ƙara kotu. Suka kai ƙara na farko kwamishinan 'yan sanda da wasu 'yan sanda guda 4 da ɗan sandan da ya kula da ɓangaren da aka kamo shi din, da kuma wasu 'yan sanda da ni a ciki, kamar da suka faɗa wai ni ma ina ciki saboda wai maganganun da yake a kaina ne ni na sa aka kamo shi. To bayan sun kai wannan ƙara to abu ne a buɗe, kwamishinan 'yan sanda shi ne yake ƙara, shi ne a jikin takardar ƙara. Ɗan sandan da ya gudanar da shugabanci ɓangaren da aka gudanar da binciken a sama da ni yake SP ne a lokacin ina DSP. Saboda haka da suka kai ƙara kotu na mutum 5, ni dai ba wanda ya kai ni ƙara kotu a matsayina na Abdullahi Haruna Kiyawa. Sun kai ƙara hukumar 'yan sanda da wa'annan 'yan sanda, amma a cikin ikon Allah ni dai ban taɓa zuwa gaban kotu ba. In abu ya shafi 'yan sanda, in abu ya zo 'yan sanda ake turawa, akwai lauyoyin 'yan sanda su suke zuwa. Ni dai ban taɓa sanin abin da ya faru ba, sai a bidiyo daga ana ta rubutawa wai kotu ta ci tarar kakakin 'yan sandan jihar Kano naira miliyan 1. Mutane suka ta tambaya na, masu hankali da tunani, lauyoyi wanda suka san abin da suke, wasu sun yi bibiya sun ga ƙarar ma da aka yi ba fari aka yi ƙara ba, amma saboda ni ake so a ɓata, ka gane. To shi yasa aka dage duk wani labari sai a tashi a ɗauko sunan na ayi, ba a ci ba a cewa sunan kwamishinan 'yan sanda ko sunan 'yan sandan da suka bincike wanda suka kamo, wanda aka kamo din ba gani na da shi a duniya sau ɗaya ranar da na tambaye shi, wanda zan samu ku interview dan ku gani ku ji abin da ya faɗa da bakinsa. Me sunanka? Full name? Sunana Bashir Galadanci. To ga ka a hedikwatar 'yan sanda, me kai aka kawo ka nan? An kawo ni hedikwatar 'yan sanda ne a sakamakon rubutun ɓatanci da na rubuta a dandalin sada zumunta na Facebook akan DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, wanda kuma bai ji ba bai gani ba, bai kuma aikata man laifin komai ba. Su waye suka saka kai wannan rubutun? Rubutu dama yawanci nakan yi rubuce-rubuce a Facebook saboda ina yi wa majiya rubutu a Facebook. So kuma yawanci nakan rubuta wani abu ko kamar a madadin shi ko da yawon bakin shi nakan rubuta. To idan ya saka kai wannan rubutun nawa yake baka? Gaskiya specifically ba wai kuɗi yake bani dan nayi wannan rubutun ba, amma lokaci bayan lokaci yakan ɗauki alheri ya bani. Kamar nawa yake baka? Kama bayan da baya bani 2,000, 3,000, 5,000 zuwa dai abin da ya sauwaka. To irin wannan batancin da kai zaka iya gaya mana wasu kalaman da kai marasa daɗi a cikin wanda ka faɗa? A cikin irin batancin da na yi akwai kalmar da na rubuta wacce kuma kalma ce wacce ba ta da daɗin faɗa ma a baka, kuma kalma ce wacce na yi ta a bisa kuskure, kuma na yi nadama da na faɗi kalmar tsintacciyar mage ba ta mage ba tare da na tsaya na yi nazarin cikakken ma'anarta na je na rubuta ta ba. Da kuma me? Kuma wacce na yi nadama ba tun na rubuta ta. Da kuma me? Da kuma kalmar cewa wanda ya dogara da Allah akwai wanda kace menene part 2, akwai wani ayi wanda kai post. Okay, yawa da kalmar da nace kuma garuje part 2. Me kenan kake nufi? To wallahi ita ma wannan kamar waccan kalmar ba tare da to yanzu wannan batanci da kuka yi masa gaba daya me ya muku? Me ya muku? Ba tare da ya aikata mana ne komai ba. To kai baka tunanin da wani yasa ka kake bata wani, baka tunanin cewa hakan ba daidai bane? Wallahi tallahi nayi kuskure kuma nayi nadama a bisa haka matuƙa. To yanzu za a gurfanar da kai a gaban kotu na wannan abu da ka aikata, shin me zaka faɗa? To ina neman afuwa rundunar 'yan sandan jihar Kano, DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, da girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano da kafatan lahirin daukacin jami'an rundunar 'yan sandan jihar Kano da su yafe mun, su mun afuwa. Wannan shine na farko, shine na ƙarshe. To sannan a hedikwatar 'yan sanda akwai 'yan sanda da suke baka bayani na sirri da waye wayan da muka yi waya da su akwai Abdullahi, akwai Kura. Su ne kuke waya da su? Su ne muke yin waya da su lokaci bayan lokaci. To Allah ya yi. To da suka yi ta wannan abu a lokacin sai suka yi kokari ta bakin ila ta yayyuwa wasu 'yan sandan mu aka nemo account dina wanda ake biya na albashi da shi, suka je suka kai wai wata kotun daban, suka nemi a rufe wannan account din duk kuɗin da yake ciki a basu. Nasara ne ba su yi ba, da suka je kuɗi ne ba samu account din ba, su ne suka sani, magana ta wuce. Tun wannan lokaci tsawon shekaru guda suka fara bibiyar ya za su samu wani account number da nake amfani da shi,
wanda an yi amfani da hanyoyi da dama. Na farko an yi amfani da 'yan daba. Ubangiji Allah saida ne, wannan bawan Allah da yake zaune a nan saida ne, Abba, wanda shi yana wurin lokacin da 'yan daba suka tasan mu. To Allah in ya tsare ka ba abin da aka isa ai maka ya wuce. An yi amfani da mata. Akwai wacce da ta zo nan wurina take gaya min dalilin da yasa aka turo ta da abubuwan da ta faɗa min. Ta ce dan Allah ya rufa mata asiri, dan Allah kan na ce ita ta gaya min, amma da kira mahaifana in suna da rai su ta da addu'a. Wallahi kujerar nan da nake kai ba za a taɓa bari na akan ta ba. Wallahi akwai abin da ta zo yi amma ita gaskiya ba za ta iya ba, ni mutumin kirki ne. Sai ta tafi. Bayan nan da suka yi bibiya, to akawun number nawa akwai ya fitar da hanyoyi da dama za ka iya samun. Suka je suka samu, ban san ta irin hanyar mara kyau da aka samu ba. Ana samun ta tsawon shekara ɗaya, aka tafi kotu aka duba, sai suka ga 300,000 a ciki da suka gani. Kawai suka je suka nemi court order. Me suka gaya wa kotun? Allahu ala, ba wanda ya taɓa nema na ni dai na je kotu bare a ce ga wani abu. Kawai suka je suka nemi oda a rufe wannan akawun da 300,000 a ciki. Mutane al'umma suna ganin wannan labarin kamar labarin farko da aka ce an ci taron nan miliyan ɗaya. Sun je labarin ba za su ce hukumar 'yan sanda ba, ni kaɗai za su gaya al'umma da sauransu irin wannan abu. Akwai bawan Allah babban jami'i ne a gwamnatin jihar Kano, ya kira ni ya ce in zo gida a same shi. Na ce kai haƙuri gani, ni ba na zuwa gidan mutane. Sai ce da Allah da ya haƙuri, to yana son gani na. Na same shi ya ce ai ya ga labarin nan da aka yi, amma ya san waye ke sawa ai, ya san waye, ya san dan sanda ne waye. Ya ce to ai ka gani ba zan zargi wani abu sai abin da ka zo za ka shi. Ya ce to in da gaske ne an ci taron naka, ni zan biya kuɗin. Na ji ana miliyan ɗaya zan biya. Na ce a wallahi abin ba haka wani ne, masa bayani. Na ce ka gafa wani yaro ne yake wannan abun, har ne masa bidiyo ba na sa a media, saboda haka suka fara bibiyan. A ƙarshe dai abu da ya zo ba haka. To suka yi, bayan sun ga 300,000 suka ta wannan abun. Wani bawan Allah ya kira ni ya ce da Allah da Annabi ya zo har ofis nan inda ka zauna ya zauna. Ya ce ya ji an rufe min 300,000 ya dauko 300,000 ya ban, ya ce ga wannan kai amfani da ita. To ya san kansa kuma zai ga wannan interview. Na gode masa ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Kuna ce mana addu'a ku kanku da kuka gani na fatan alkhairi. Na farko cin zarafi, cin mutunci ba halina bane, ban taɓa yin sa ban iya ba. Hakkin mutum ya zo gaba in Allah da iya karfi na, wanda wasu a cikin ku saida ne wanda suka taɓa zuwa nan, zan yi naga cewa an fitar masa. Kuma ba laifi bane dan kana da abokan 'yan sanda ka kai ƙara, amma ya koma kan wani cin zarafi, cin mutunci da wata manufa kuma, to wannan abu ne na daban. Allah kuma yana nan. Bayan wani abin da suka yi, wani bawan Allah ya ƙara zuwa shekaran jiya ya kira ni ya ce ai na ga labarin nan an ce an cika wai tara, an je an rufe maka akawun baka da albayi. Maganganu marasa daɗi kawai, wanda dai nema na ɓatanci ne kawai, wanda kuma daga ƙarshe shi ma ya ce da Allah zai turo min 350, amma ba zai turo wannan akawun ɗin da ya an ce su rufe ba. Sai nake ba dariya, sai ya ce zai ba wani ya kawo min, wanda ya tura akawun ɗin wani wanda suna nan, wallahi ko karɓan wani ban yi ba. To wannan abubuwan da suke gaba ɗaya an yi amfani da hanyoyi da dama na samun akawun namba ina, mata ne, 'yan daba ne da sauransu. Allah dai bai yi ba har suka zo ga wannan. To al'umma da kuke bibiyar hukumar 'yan sanda, musamman ni Abdullahi Haruna Kiyawa, kuna nuna min kauna. Duk abin da ne postin kuna ganin iya kokarin da muke, ba ma san rai. Allah yana gani kafin mu shiga aikin nan mun dauki alƙawarin zamu yi gaskiya da riƙon amana, zamu yi ta daidai gwargwadon abin da zamu iya. Mun san cewa 'yan sanda akwai wanda suke ba daidai ba, to hakimu ne mun samu rahoto kuma bincika mai abin da ya kamata. Amma wannan labarin da kuka ji ana ta yi, abin da ya faru kenan. Kuma shi wannan yaron da ya zo ana ta yaya ta wannan magana, wanda target din ni ne, ko in ce kujerar nan ce wanda al'umma zan ba su haƙuri masu yi din. Wannan kujera da na zo lokaci ne, a cikin iko Allah nan ba da dadewa ba da wani lokacin da Allah ya so zan tashi duk wanda aka kawo zan masa fatan alkhairi, saboda duk lissafin da abubuwan suke kujerar suke yi wa. To abu ne da zan ce Allah ne mai yi, Allah ne ya kawo ni. In sun yi haƙuri, in sun bari mata Allah za ta yi. So ni dai al'umma ku ƙara haƙuri. Ban taɓa cin mutuncin kowa ba, ban taɓa cin zarafin kowa ba. Da suke ta bibiyan nan ba wanda isa aka taɓa kamawa, ko bashin 'yan sanda ne yasa na wancan lokacin takardar karar shine a ciki. Wanda aka kama sau ɗaya na taɓa ganin sa ma da aka fara binciken sa, har na gama binciken ma sau ɗaya ma aiki na ne ya kama miyo masa interview dan al'umma su san abin da yake yi, wanda kuma mun yi mun riga mun gama. Saboda haka da Allah a ci gaba da haƙuri, a ci gaba da bibiyar mu. Insha Allah za mu ci gaba da tabbatar da tsaro a jihar Kano da ƙara tsaftace aikin ɗan sanda a wannan jiha. Ko kuma da kuka zo nan sai ku sanar da al'umma wannan abin da ake ciki, su ƙara haƙuri, su ƙara haƙuri, su ƙara haƙuri. Wani in ya ga irin wannan abin ma zai ce ni ai gaba ma ta kai ni. Banda wannan abin da na gaya maka, akwai abubuwa da yawa alkhairi tun daga lokacin da ake wannan labarin. A cikin ikon Allah kawai alkhairi nake ta gani, wanda na zata da wanda ba zata ba, da gugurin manya da ban taɓa gani a duniya ba, musamman na addu'a. Na gode, na gode, na gode.